aiwa tsoro bai tsoro dodo sa tsoro sannan ga kogo hayya mana yau fa ni dai niyya sana je Saudiya na gaida mata maiya ga su bin tarbiyya ba su yin fariya Ayusha baiwar Allah na yar Saudiya Saudiya ta Sumayya farin wata Saudiya na fada na kara gare ki ga tarbiyya ba ki yin fariya mareniya Ayusha bakin cikin yayin na Ashiya na Aisha Balarabar Saudiya ya ta zanne ruwa a dangi ba shi da ruwa Ayusha Allah dai ka bar makwabta da ta Balarabar Saudiya gare ki ga alkuya gidan ki zauna Aisha yar fara Ayusha da fari ga kyawo wallahi ba ta yawo Gimbiya Ayusha ga yawan 'yan Saudiya yau bani na shirya kwatago Ayusha gare shi zan kai duka na sashi mugun juya wallahi sai ya juya maza ku sanyo bita na gaida gayun Libya mazan kwarai sai Libya capacity sai Libya ga kuɗi ganiya wallahi sai 'yan Libya sibo masu mai waka a yau bane na niyya na gaida ke Ayusha ina so an tifa Hausa Hafsa yar Saudiya yar uwa ta jini ta dole na yi mata bita na bar waɗansu da mita dan kuɗin Saudiya ban kiran Saudiya ni fa bani da niyya bani waka miya yau bani na niyya na gaida 'yan Saudiya ko bari alfomiya